soyayya soyayya ruwan zuma soyayya waɗansu sun ce ba su sha ruwan kwaci ina san ki yan mata akan ki nisan nuna bajinta ki amsa ki ne mini gata ruhina ya bar nuna fusata ina san ki ra'ayina gani zan faɗa ni kan so a wajen ki gimbiya da ni kan so ina ki zana dau da ko na talle na zaga nahiya ai domin samun kamar kina da wuya ki ce zinariya a ganin farko kyawun ki ne ya jani da kyan idaniya in sai reshe yana da faɗi da sai asalin sa tushiya na ya alƙawari in hanna same ki a duniya babu kishiya sai kin haƙuri da ni so ne ya saka ni nake ta magiya kuma ya haƙuri ya ko ina zuciya ta sana da juriya Ali na su bai ashariya ko hayaniya bai haurakiya dan shi suna amana sai ki sani ma dan sa gaskiya ni zan dau dukkan ragamar rayuwar ki da duk dawainiya a musarki kawai nake bida juyo malakin jigin biya na san zaki tunani me ya kanu wajen ki kai tsaye ciwon su ne sila ya sani na zukai na sunkuye yaban yanayi da ta sanki a gona duk na zagaye to gani na bidan ruwa sai ki ban shukar muna tsaye a san mata zuciyata sanki duk ta mamaye mazubin kauna ki wanke ki ban sahiba ni zan daure na san soina zaki karba kan ki nake ta baitika komai launa wana ki ne ke zan ba har da sirrika ina zo sai a ce fa ba kyanin ban sojin hakan sai in koma ina ta kallon hanya ina zaga layuka so ne ya saka na tattaro kaya na wani ratayo jaka magana in harfa ba ta ki ba sai na ji kamar ana daka tamkar yautar da an ka kunna ake zuba mata makamashi ko bacci ke nake gani muna hira kina ta murmushi hirar soce muke ta yi mai daɗi gami da armashi da na farka sai na ga baki zuciya ta ɗau fushi na yi zurfi kan batu na sai ta musa kiban ta goma shi kyawun mai suwa ko ina ya kamata ya zama dai da shi fannin soke kadai na ce sai ke saki bani garkuwa ma'ana feji na so ina fatan zan samu karbuwa sunan ki kawai nake bida ki faɗa mini bani mantuwa ni suna na Aminu MK ki sani kin ji yan uwa fata na ni da ke zikatan musu samu jituwa in je ni gidanku na yi faɗi mi aure babu cutuwa na yi duba na yi nazari mata ba su kai ki ilimi ba manufata da yanan na ce wasu matan ba su kai ki hankali ba farko da ne kamar na sake na gaba su kai ki kwalliya ba ke ɗai kika san gari a fannin so da Allah zo wuce gaba kanki ne ni zan ta shirya baiti wasu masu yanan gaba domin wasu na faɗin akan so na zarce kin ji yan uba akan kini zan soyayya zan soyayya akan kini zan soyayya zan soyayya idanuwa na sina muradinki idan nake to ya ni zan barci gidan da ne shi ne masaukinki ina jira da dan jamu sarki don ku zana kai sadakinki sina karba na zama angon na yi nasara yan mata